أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل ya zo ya rabe mana istiqbal alqiblati fuskantar alqibla duban gabas kenan sharadin wannan sharadi ne a sallah dole ne ka kalli gabas in za ka yi sallah fi salati a sallah illa fi shiddatil khawfi sai dai inda ake tsananin tsoro kamar misali a wajen yaƙi gashi kana tsoron ƙila in ka kalli gabas kafiri zai zo ta bayan ka ƙila ya caka ma wani abu to shikenan shine malam ya ce illa sai dai fi shiddatil khawfi a wajen inda ake tsananin tsoro to nan amma afuwa ka kalli ko ina kai sallah inda aka san sallah abu ne babba kenan tana da girma ko a wajen yaƙi ba amma uzurin a ce wai ka jirkinta ta ko da lokacin ta yayi kawai ka yi Allah ya taimake mu Allah ya bamu sa'an yi illa fi shiddatil khawfi sai dai a wajen tsananin tsoro wan nafilati hakanan ita ma nafila wan nafilati ita ma amma nafilan fi safar a halin tafiya ita kuma tafiyan da ta fi safar ƙasari da za a tafiyan ƙasaru da za a iya da tafiyan ta kai ta tafiyan ƙasar a taƙaita sallah kuma sannan duk da haka shi ma ɗin alad dabbati in kana kan dabba lokacin abin hawa zai fita lokacin sallah zai fita to nan dole ka kuma kana tsoron ka samu nan akan dabban ka sai kai sallah abinka shine abin da ake nufi nafilatun a nafila fi safari ƙasari a tafiyan ƙasar alad dabbati a bisa kan dabba fa yalzamu ma'ayinha shi ma ɗin ya lazamta ka ayyana sasanni ka ayyana gabas ɗin wajibi ne ka ayyana gabas ɗin sai dai idan a taguwan da ka hau dabban da ka hau ba gabas ɗin take kallo ba to sai ka ayyana isabatuha dan ka same ta ka samu kai dace da ita wa gairuhu to wani wannan kuma wanda ba wa'innan tafiyan ƙasar yake yi ba jihatuha to shi ya samu sasanninta dole ya kalli sasanninta to fa in ashkalat to inda aka ce gabas ta rikice fa ka je wani waje baƙo ko daji ka rasa gane gabas kuma gashi kai kaɗai ka rasa inda to ta harra malam ya ce ka yi kirdado fa in tahayyara in kuma mutum ya ɗimauce ya kasa gane gabas ina ɗimuwa ta kama shi to ta khayyara jihata kawai ya zaɓi gabas kawai ko ina kawai ya nuna ya ce nan ne gabas kawai ya yi sallan shi wakila wasu kuma malaman sun ce yi sallah arba'a ka yi sallah guda huɗu kowane sasanni ka kalli kowane sasanni ka yi sallah dole dai in kai haka za ka dace da gabas ila arba'i jihatin zuwa kai sallah zuwa arba'a jihatin zuwa sasanni huɗu fa in tabayyana kadau idan to da kai hakan kai sallah sau huɗu fa in tabayyana kadau sai kuskure sai ya bayyana ka gane ai ga gabas nan fiya sana'iha ko kuma kana cikin sallan kafin ka gama kana cikin ka gane ai nan ba gabas bane nan gashi nan ne gabas to istadara to yayi kewayo kawai ya juya kai ya ce zai sallame ko ya sake istadara kawai ya kewayo kawai ya juya ya kalli gabas ɗin wa ba'adaha bayan kuma ka gama sallan ne fa to la ya adata babu sakewa kwata-kwata in dai har da ka riga ka sallame ka gama sallah to ba za ka sake ce za ka sake sallan ka kalli gabas ba ya riga ya wuce wa gairul mujtahidi wanda kuma shi ba mai ijtihadi bane bai iya gane gabas to yi kalladu shi ma ya rataye da arifan wani masani bi jihatiha da sasannin gabas kala amma malam kaman wa kenan malam yace kala amma kaman makahu wadda kila da ƙaryati da mutumin da ya shiga da ƙarya mutum ne shi baƙo ne ya shigo gari bai san gabas ba to shi ma ya rataye da wani masani almuslimatin ya shigo garin musulmai to ya amalu ya aiki ala mihrabiha a haraban garin sai ya kalla ya ga ina masallatansu yake kallo sai shi ma ya kalla nan ya dinga yin sallah Allah ya sa mu dace wannan shine karatun fuskantar alƙibla shi ma sharadi ne dole ne wannan a sallah